Madogara barhama, ya Ar-Rahimu Ar-Rahmanu Allah ka ƙara baki ilhama. In yababin yabo na Gausi Barhama shugaban al'umma, kai ne madogara barhama. Salatul Fati marar iyaka kai wa Mahmud Sayyidul Umma. Shugaban halittinka gaba ɗaya sirrin duniya da kiyama, kai ne madogara barhama. Halayensa kasa da sabbai shirafa usan kushi muka kama. Ya Sayyida Fatima mabaruka ku kaɗai zuciya ki nema, kai ne madogara barhama. Tun da dai ina son ku wallahi sai da ni na san bani nadama. Ya Shewa Ahmad Tijani Abil Abbas bi ku a samu salama, kai ne madogara barhama. Duk wanda ya shigo cikin tafiyar ka zai ceto ran gobe kiyama. Ya Shewa Malam Tijani dan Usmanu Barhama sai Barhama, kai ne madogara barhama. Shaudan almajir Shewaru na mun taho kada ku bar mu koma. Ya Shehu Sada bin alfari duniyar marima da kiyama, kai ne madogara barhama. Assalamu alaika Gausullahi sahibul waqt Shek Barhama. Shau yaran nan ne da bai da karfi bai da kokari ba shi da himma, kai ne madogara barhama. Wanda bai da tanadi a duniyan nan banda kaunar ka ya Barhama. Ya Shehu ku tsarkake harshe na ayi mani lamunin ilhama, kai ne madogara barhama. In barame in zamo bani ganin komai banda kai Barhama. Aya Gausul A'azzam Gausul Faridu ban gidan Gibrima, kai ne madogara barhama. Kuke da zamani kuke da duniya Shehu kuke da kiyama. Kowa da irin abin da yake so ni abin so na Barhama, kai ne madogara barhama. Kowa da aikin da Allah ya bashi ni sai ya bani san Barhama. Burin sani buri na in mutu na yaban Barhama, kai ne madogara barhama. Ni ba ni san wanda bai san Shehu ko na so shi zan yi nadama. Duk wanda ya so ka ya gama dace Shehu nan duniya da kiyama, kai ne madogara barhama. Sutura da mahalli zai same su da ilimi da duk abin da ya nema. Bai san tsantsar musulunci imani isani ya bi Barhama, kai ne madogara barhama. Bai san annabi ya so shi ya so Barhama wallahi zai ga alama. Bai san saduwa da Allah ya so ka in kuma ya ƙi ka zai yi nadama, kai ne madogara barhama. Saboda muna son kaya muradi yau waɗansu suka gan mu da kima. Kai kalle sa da Shehu Gibrima ya sallamawa Barhama, kai ne madogara barhama. Dubi irin matsayin Shehu Atiku ya ga Ahmad cikin Barhama. Shehu Malam Tijani bai gani baya ji gani jin shi Barhama, kai ne madogara barhama. Shehu dan almajir Shehu Haruna kai suka so suka samu salama. Shewa Abul Fituwa da Shewa Aliyu Harazimi Adiman Barhama, kai ne madogara Barhama. Maulana Shehu Sa'ad
sadi da sanka na san shi tun azali ya barhama. Shauƙi mana dafa ku mana jalabi kada ku bari ya taɓa mana kima. Kai ne madogara barhama. A sai ta hangen ma zai da jinmu yaban ka yanzu ma mu muka soma. Kuma ku mana sutura yadda kuke wa masu yaban ka ya barhama. Kai ne madogara barhama. Dan zani sanya aya a cikin yaban da na yi maka ya barhama. Sho mai sanka ne shewa Haruna na shehu Sadi da ke dutsen ma. Kai ne madogara barhama. Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya barhama ya barhama. Kai ne madogara barhama. La ilaha illallah, barhama sai barhama. Allah la ilaha illallah, ya barhama. Kai ne madogara barhama. Kai ne madogara barhama.